to wannan wa'adi ne yake kusa ya zo ƙarshe. Waɗansu malamai waɗanda Allah ya ba su ilimi na firasa sun tsinkayo wani abun da yake nuna alamar rushewar daular Isra'ila wa'adinsa ya zo yanzu. Wani shahararren malami wanda ya rasu lokacin muna jami'a a Madina, Sheikh Ahmad Yasin, wanda lokacin rasuwarsa shine mafi shaharan malami mai da'awa kuma dattijo a ƙasar Falasɗin. Isra'ila ta turo da jirgin yaƙi, ya fito daga sallar asuba a ranar Juma'a, bom ya sauka a kansa ya da gargaje, ya yi shahada. A masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da almasjidul haram aka yi masa salatul ga'ib. Ina cikin lokacin da muka yi masa salatul ga'ib. Ɗaya daga cikin abin da ba zan manta ba, wanda yanzu aka ga ɗan wani gajeren video clip da aka ɗauka na daga gidan talabijin na Al Jazeera da ta yi hira da shi a 1999, ake tambayarsa dangane da daular Isra'ila. Ya ce daular Isra'ila za ta rushe, kuma duk abin da take yi cika wa'adi ne na Allah da Allah ya bata wanda za ta yi, kuma in ka ga barnanta bai gama cika duniya gaba ɗaya ba to bata gama ba. Ce duk abin da take yanzu wasa ne, barnan zai ƙara yawa. A lokacin 1999 kenan.